Kun ga yanzu mun tura likes ɗin, bari mu je mu yi refresh, za ku kalla likes ɗin sun fara zuwa. Assalamu alaikum ƴan uwa, barkanku da dawowa wannan YouTube channel. A bidiyon mu na yau ba komai za mu nuna muku ba illa yanda mutum zai tura likes da yawa mara adadi zuwa ga Facebook post nashi ko hoton shi ko kuma posting ɗin shi. Sai dai ƴan uwa, ko abin da ya kamata mu sani kafin mu fara tura likes zuwa ga Facebook account ɗin mu, akwai wasu abubuwa ko kuma in ce wasu hanyoyi da ya kamata mu bi. Zan ajiye muku wani link a description na wannan bidiyo wanda zai kai ku je ku downloading na wannan application da za mu yi amfani da shi. Sai dai ba wai ɗauko application da za mu yi amfani da shi ba ne, iya sanin yadda za ka yi amfani da shi shine kawai. Amma idan baka yi amfani da shi ba zai iya jawowa har Facebook su yi blocking ɗin account ɗinka. Sabida gaskiya Facebook ba su yadda da tura likes ba, sabida Facebook sun yi likes ne sabida mutane su dinga liking. Idan mutane sun yi liking za ka kalla, za ka san mutane za su san iyakacin engagement na mutane. Kamar masu yin business, idan an samu liking da yawa kaga an nuna musu kenan product ɗin yana da kyau. Shine amfanin like, shi yasa Facebook suka yi liking. To kun kalla tunda ba sa sai da liking, yin amfani da wata hanya kuma ka tura liking zuwa ga Facebook su kuma ba sa so. Wannan hanyar da zan nuna muku liking ne wanda shi in ka tura shi ba zai taɓa sauka ba, yana nan permanent ne idan har ka riga da ka tura shi. Amma kuma idan baka san yadda za ka yi ba, gaskiya zai iya jawowa har blocking ɗin Facebook account ɗinka. Gaskiya matakan da mutum ya kamata ya bi domin fara tura wa kanshi liking a Facebook, abu na farko da za ka yi shine za ka je ka yi creating na Facebook account ko kuma in ce fake Facebook account wanda ba lallai ne ka dinga amfani da shi ba. Za ka yi creating ɗin shi ma ba dole sai ka sa ma wannan account ɗin friends ba. Za ka yi amfani da wannan account ɗin ne wanda shi za ka yi amfani da shi domin ka yi login ɗin cikin wannan application ɗin da zan nuna muku bidiyo a kai. Idan ka yi login da shi, in ya so sai ka yi amfani da shi sai ka ɗauko, bari dai mu je cikin bidiyon za ku kalla koma me. Sai dai kuma ka sani skipping na wannan bidiyo shi ma zai iya kai ka cikin wani matsala, domin zai iya leading ɗinka ma ka je ka yi blocking ɗin Facebook account ɗinka. Dole za ka bi hanyoyin da muka nuna cikin bidiyon nan ɗaya bayan ɗaya domin gujewa rasa Facebook account. Abu na farko da za ka yi shine kamar yadda na faɗa maka, za ka yi creating na fake Facebook account. Yanzu gashi mun yi creating na wannan Facebook account ɗin kamar yadda kuke gani, friend ɗin Facebook account ɗin guda ɗaya ne. Yanzu gashi mun kammala creating na Facebook account ɗin mu. Abin da za mu yi shine zan ajiye muku, kamar yadda nace zan ajiye muku link wanda zai kai ku ɗauko application ɗin nan. Zan ajiye muku link ɗin shi a description na wannan bidiyo. Yanzu bari, dama na yi freezing application ɗin da za mu yi amfani da shi. Bari na freezing ɗin shi sannan sai mu buɗe shi mu fara amfani da shi. Gashi nan. Da zaran ka shiga cikin application ne, abu na farko da za ka yi shine za ka yi login ɗin wannan fake Facebook account da ka yi creating. Facebook account da ka yi creating na ƙarya kenan, wanda ba shine asalin Facebook account ɗinka ba. Sabida shi wannan application ne idan ka yi login ba wai direct Facebook ka yi login ba, yana login ne, yana amfani da API na Facebook ne yake login. To kaga Facebook idan suka gane, sun kalla location ɗinka, kana Nigeria sannan kuma gashi kana login a United States, kun kalla akwai matsala. To dole idan kana so ma za ka ka kashe application ɗin Facebook ɗinka, ka cire shi daga recent applications. A nan idan ka zo kawai za ka danna kan FB like. Idan ka danna kan FB like za ka yi login ɗin Facebook account ɗinka. Idan ka zo ka yi login wannan Facebook account wanda ka yi creating fake, kun gani da yake na riga da na login, za mu sake mu danna login again. Idan muka danna kan login again shine zai kai mu mu je mu yi fara amfani da wannan application ɗin. Kun kalla gashi nan yanzu idan mun yi login zai kawo mana fiska ne kamar haka. Fiskan da zai kawo mana kuma zai ɗan kawo mana ads haka. Za mu fita, za mu koma cikin Facebook. Tunda daga saman nan kun kalla akwai pictures, akwai URL, akwai waye. Yanzu za mu koma kan Facebook, za mu je mu ɗauko duk post da muke so. Ko post na waye ne idan kana so za ka je ka ɗauko, sannan kuma ka je ka tura mishi liking idan kana so. Ko ma na waye ne, ko da ba ka san shi ba, kawai matsalan da farkon application ɗin dole za yi login. Kamar example, kamar kun kalla wannan Facebook account ɗin, kun ga likes ɗin shi. Idan ina so zan iya na danna nan, na zo na yi copy na link ɗin. Idan na yi copy na link ɗin zan iya ƙara mishi liking. Amma ba zan yi haka ba sabida ba na so in samarwa da wani, ba na so na yi amfani da abun mutum ba tare da ya sani ba. Yanzu bari mu zo mu yi posting na wani hoto. Bari mu yi posting na wannan hoton, tunda ina ga yau birthday shi ne, bari mu yi posting ɗin hoton shi. Kawai ina ga za mu yi amfani da hoton. Za mu zo mu zaɓi hoton mu ce next.
Idan muka zaɓi hoton me za mu ce sai mu zo mu ce mu rubuta alal misali ko ma me kake so. Za mu sa captions mu bari mu ce happy birthday, sai mu sa done. Sannan sai mu yi posting. Idan muka yi post zai nuna uploading your post zai yi posted. Kun kalla ya ce posted, kun ga happy birthday ya ce posted, kun ga 3 second ago. Sai dai akwai ma duk da kai haka ma duk da haka baka tsira ba tukunna. Dole akwai wasu matakai. Bari dai mu danna kai ku gani bari ya gama loading, maybe matsalar network ne. Abun da nake so na faɗa nan shine asali Facebook account da zaka tura ma liking ɗin ka tabbatar wannan Facebook account ɗin ya wuce shekara 18. Sannan kuma idan ka zo wajen idan ka yi posting ko kuma in ce audience ɗin ka tabbatar baya ko friends ko wani abu, ka tabbatar kawai cewa shi yana public ne. Yanzu za mu danna daga ƙasa kun ga copy link, za mu danna kan copy link. Idan muka danna kan copy link kun kalla link to post copy sai mu koma wannan application da mu nace zan ajiye muku link ɗin shi. Idan muka zo daga nan kun kalla inda aka ce enter link here. Wannan link da muka kwafa za mu zo za mu yi pasting ɗin wannan link ɗin. Sannan sai mu danna start. Idan muka danna start zai ɗan yi processing ko maybe yayi minti ɗaya ko kuma ƙasa da haka ko kuma 30 second. Amma dai duk wuya dai ba zai taɓa wuce ko 90 second ba. I mean ba zai taɓa wuce 90 second ba sabida kawai maybe matsalan daga network ɗinka ne ma. Kawai in network ɗinka na da ƙarfi ma ba zai taɓa kai 30 second ba, maybe 15 second. Ba zai taɓa wuce something about it ba. Kawai zai tura maka likes ɗinka. Sannan kuma za ka dinga yin haka, za ka yi ta repeating ɗin shi. In har ka zo zai iya kawo maka irin wannan matsalan. Idan ya kawo maka irin wannan matsala abun da za ka yi shine za ka koma cikin wannan Facebook ɗin. Sannan sai ka sake ka danna inda kai danna ɗazun. Za ka kalla akwai inda aka rubuta change audience. Ka danna change audience ka mai da shi public. Idan ka mai da shi public ina ga sai ka sake ka koma ka yi copy link ɗin. Idan ka copy link ɗin sai ka koma wannan application ɗin. Idan ka koma wannan application ɗin daga sama za ku kalla an ce wai go main page. Za ka danna kan go main page zai loading ya dawo da kai wajen sa link. Za ka zo ka sa link ɗin sannan kuma ka sake ka danna start. Da zaran ka danna start zai sake ɗan yin loading. Idan yayi loading zai ce ma like process started, please wait until finish. Gashi nan kuna gani dai. Kun kalla happy birthday ne message ɗin gashi kuma yana da 0 likes. Daga 0 likes yanzu yana processing, ba zai ɗan fi wasu sakanni ba kawai zai sake mana liking boom a wannan ɗinmu. Sannan kuma idan ya sake za mu sake maimaitawa, iyakacin lokacin da kake da shi na maimaitawa iyakacin samun yawan likes da za ka yi. Sai dai wannan application ɗin sun yi riga da sun yi limiting. Kun ga yanzu sun riga da sun tura mana likes. Idan mun zo mun yi refresh za ku kalla wannan likes ɗin. Kun kalla kaman babu. Yanzu muna refresh kun kalla liking sun zo. Sannan kuma idan ka sake haka shi ma zai zo. Idan ka sake haka zai zo. Idan ka sake haka zai zo. Yanzu haka idan muna so mu sake kun kalla mutanen da suka yi liking mutane ne asalin real Facebook account ne suka yi liking. Sannan kuma kamar yadda na ce muku Facebook wannan ɗin baya sauka. Kamar idan muka koma wannan application ɗin da muka yi liking idan muna so mu sake za mu sake mu danna kan go main page. Idan muka ce go main page za mu zo zai sake loading. Daga wajen loading ɗin nan za mu ce za mu sake mu yi pasting na link kamar yadda muka yi ɗazu. Idan muka yi pasting sai dai yanzu kuma tun da ce na biyu ne dole domin guje ma ai blocking ɗin Facebook account ɗinka wanda kake tura ma liking da kuma wanda yake tura liking ɗin za a ce maka dole za ka jira na wasu sakanni. To waɗannan sakannin da za ka jira shine zai ba da dama ma Facebook bot akan su tantance cewa wannan liking ɗin ba na ƙarya ba ne. But amma idan suka kalla liking yana ta zuwa anyhow kuma kai ba wani mawaki ko kuma Facebook account ɗinka ma kaga maybe friends ne kawai ba followers ba, kaga zai iya affecting ɗin Facebook account ɗinka. 'Yan uwa mun gode sosai da kasancewa tare da mu da kai a wannan bidiyo.